baitun gida, madrasatun makaranta, suqun kasuwa, masrifun banki, masjidun masallaci, kanisatun coci, mustashfatun asibiti, sharikatun kamfani, maktabun ofishi, mahaddatu idha'a gidan rediyo, mahaddatu tilfat gidan talabijin, mahaddatu wuqud gidan mai, mahaddatu hafilat tashar mota, madarun tashan jirgin sama, mahaddatu qitarun tashan jirgin ƙasa, mahaddatu mina tashan jirgin ruwa. Albishirinku masu bibiyar Larabci TV, a yau Nesa ta zo kusa. Larabci TV ta buɗe shafi na musamman don share hawayen masu kokawa kan rashin iya karanta rubutun Larabci, musamman karatun Alƙur'ani mai girma. Maza ku yi sacin Huruf Channel don kashe kwarkwatan idanu da bunƙasa iliminku. Amma fa kada ku manta da yin subscribe da danna mana like da share domin wasu masu amfana. Ma'assalam.